jama'a kafin mu ce wannan gurin mu lura da farfajiyar makarantar nan da muke yin karatu a cikinta. Ni dai gani ga alaran Malam Hassan ba mu isa yanzu mu iya tuno wadda suka ba da taimako a makarantar nan ba. Wasu da yawa sun mutu, wasu da yawa ba 'yan ningi ba ne, wasu da yawa sun yi abin da suka yi. Ga makaranta an gina ta standard mai ajuzuwa ɗaiɗai har guda 8 a haɗe da masallaci da banɗakuna makewayin ɓangaren maza da ɓangaren mata har guda 6 da ofisoshin malamai guda 3 kuma jama'a gashi dai mun ga me da muke ciki a farfajiyar makarantar nan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu tun daga sayin filin da taro sisi aka haɗa. Har gashi duk ajuzuwan an rufa su, duk ofishoshin an rufa su, banɗakuna ne toilet da bathroom ba a rufa su ba, masallaci an rufa har an mar fenti, kuma duk da taro sisi. Allah muna roƙonka duk wanda akwai gudunmawarsa a cikin wannan aiki, ya Allah kai ya ba wa rance, duk wanda ya mutu akwai gudunmawarsa a cikin wannan aiki, Allah muna roƙonka Allah ka sa ya zama dalilin shigarsa aljanna. Allah ka gafarta masa kurakuransa. Kuma wallahi taimakon nan maza da mata ba za mu iya lissafawa ba. Mata su zo su ce ga siminti, a ce ga yashi, a ce ga kaza da haka aka yi wannan aikin. To jama'a ga shara an yi rufi, amma ba a yi filasta ba. An yi daɓe a wasu ajuzuwan ba a yi daɓe ba. Ga ajuzuwan ba silin. Ko makaranta ce ta me? Guri ne wanda ake tara ‘ya'ya musulmai da matan aure da manya-manyan ɗalibai masu karantarwa su ma a karantar da su a ciki. Me ake karantar da su? Alƙur'ani, littafin Allah. To mun zo mun ci karo, Allah yana hela, wa zai ba wa Allah rance? Jama'a ƙarƙashin wa zai ba wa Allah rancen nan? Mun tallata wannan makarantar, wadda yake da ikon taimakawa, ko take da ikon taimakawa, ko zai iya gaya wa wani, ko da ba a Najeriya yake ba. Makarantar nan akwai wanda ya turo mana taimako daga Ingila, ni ba zan manta ba. Tun lokacin naira 20,000 kuɗi ne mai yawa. Daga Ingila, mahaifiyarsa ta mar magana tana Ningi, ya turo kuɗi naira 20,000 muka zo muka ɗora cikin wannan aikin. To jama'a yadda wannan fa aikin yake, in kin san wani ko ka san wani ko ba ka da abin da za ka taimaka, ko ba ki da abin da za ki taimaka, mun fi so ma a mana direct label. Mutum ya zo ya ce shi ajuzuwa kazan nan duk zai buga musu silin, ko duk zai buga plaster, ko zai yi wayarin, ko wani abin da yi kama da haka, banda Allah ba wanda ya san iya mahaddatan alkur'ani maza da mata da wannan makarantar ta yayi. Tun muna yin karatu a cikin masallaci, can masallacin anguwarmu da ya haifi wannan wajen. Ya fi ƙarfin masallaci, muka haɗa da garejin sarkin ayyuka Allah, ji kansa Allah ya gafarta masa. Ya fi ƙarfin nan, muka haɗa da gidan Ibrahim Yalo Allah, ji kansa. Jama'a kun ga abin da muke faɗa. Wayannan biyun duk sun koma zuwa ga Allah. Kuma wallahi su suka taimake mu, suka ba mu guraren da aka yi ta faman wato karatu. Ƙarshe muka karɓi gida haya ɗungurungun, duk shekara mu biya kuɗin hayar. Haka ake fama, ana yi har Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu muka mallaki wannan mallakar tamu. Wannan kuma wajenmu ne dindindin. To jama'a duk wanda ya taimaka, yanzu ga wasu sun taimaka mun ce Allah ji kansu Allah ya gafarta musu. Wannan wanda muka iya tunowa kenan. Akwai wanda ba za mu iya tuno su ba. Kamar yadda na ambata, akwai wanda kwata-kwata ma ba 'yan gari ba ne, wani ya rasu ma ba mu san wato ya rasu ba. Da haka wannan makaranta asusun neman taimakonta a buɗe yake don ƙarasa aikinta da yadda za a ce har an yi mata fenti. Ai gini fenti shine aikin ƙarshe ko? Daga ranar da aka ce an yi fenti, an yi interlock ɗin tsakiyar makaranta, an sa ƙofofi, an sa wunduna, an yi duk abubuwan da aka yi, to wadda suka yi wannan aikin an ba wa Allah rance. To yanzu kuma Allah ya yi hela, waye zai ba wa Allah rance? Kuma yadda muka tallata wannan abin bai takaita iya mu da muke cikin gari ba, bai takaita ga iya mata ba, hatta sauran mutane da suke duniya daban-daban, saboda karatun duniya ce take kallonsa. Kullum duniya tana kallon duk abin da muke yi. To sauran jama'ar da suke duniya, dama akwai wanda suke neman
ina irin wannan aiki yanda za su taimaki addini su taimaka. Akwai wanda suke neman wayannan abubuwa, akwai wanda mahaifiyarsa ta rasu izo ya ba mu gudunmawa, za ka yi tunawa ko? Ran da ya bayar washe gari muka fara daban wayannan ajuzuwa, ya zo wucewa sai ya leko ita har an fara aiki, muka ce da mu ba abin da zamu yi da kudin aikin da ai. A lokacin ina jin yace ya sake ƙara 150 dai ko wani abin da ya kama da haka. To kaga ire-iren irin wayannan ayyuka din duk wanda yayi Allah zai yi masa, duk wanda iya hanya wani ya zo yayi, to yadda Allah iba wancan lada, kai ma da kai hanya ko ke ma da kika yi hanya, haka Allah madaukakin sarki zai baki lada. Allah ce man zalla zai yuqribullaha qardan hasana, waye ne zai bawa Allah rance wanda yake mai kyau, fayudaifuhu lahu adafan kathira. Allah ya ce in ka bashi rancen nan zai rubanya maka rubanyawa wacce take mai yawa, min asharin mafi karanci ya baka 10, ila aksar min 70 mi'a, har zuwa sama da 700, kama sai ya ci kamar yadda zai zo insha Allah cikin wata ayar. Allah ya ce wallahu yaqbidu, Allah shine yake damke arziki. Idan yau Allah ya baka ko Allah ya baki, wata ran sai ya kwace sai ya ba wani. Shi arziki da muke kallon sa jama'a a duniya aro ne. Lokacin da Allah ya baka, yi kokari kan Allah ya fizge shi ko kai Allah ya fizge ka tafi ka bar arzikin, ka yi wa musulunci wani abu. Da haka Allah madaukakin sarki yace shine yaqbidu, shi yake rike arziki, amman ya sha ga duk wanda ya so, ibtila'an jarabawa ce ba dan Allah baya son sa ba. Wa yabsidu, Allah shine wanda yake shimfida arzikin, liman ya sha shi ma ga wanda ya so, imtihanan shi ma jarabawa ce. Sai Allah ya ce wa ilaihi turja'un, da dai wanda Allah ya kame arzikin da wanda Allah ya bashi